Assalamu alaikum wa rahmatullah, jama'a barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa ta mai albarka. So kamar yadda muka fada samfurin hoto ko poster ko bana, bari mu je kai tsaye ka gabatar da tutorial din. Na farko zamu bude Pixellab na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. A bayan bude shi zai tambaye mu da bukatar mu dawo da aikin da muka yi na baya, so zamu taba cancel. Abu na farko shine za mu fara canja tsari ko kuma za mu canja wato girman size abin da muke so. So daga nan za mu zo za mu taɓa wannan dash guda uku na saman nan, za mu zaɓi image size. Daga nan za mu zo za mu rage tsarin size ɗin, za mu sa shi 9 kamar yadda yake a nan wajen. So bayan kammala wannan, na farko zan fara deleting na wannan new text din ta hanyar taba A kamar yadda yake a nan wajen da kuma taba delete. So bayan kammala wannan, daga nan za mu zo nan wajen za mu selecting wannan abun wanda zai ba mu damar da za mu selecting na shapes kamar yadda yake a nan wajen. So na yi selecting wannan shapes guda ɗaya, zan yi expanding din shi kamar yadda muke gani. So bayan na yi expanding din daga ƙasa zan zo a nan akwai kalo, dai ƙasansa akwai gradient, so zan taɓa gradient. A nan wajen akwai kaloli wanda na yi aiki da su a kan wannan poster ko bana. Na farko akwai wannan kana so ka gano actual number wannan kala, zaka zo daga nan zaka taɓa wannan plus din. In ka taɓa wannan plus zaka zo zaka taɓa wannan abun painting. Daga nan wajen akwai wato wannan pencil zaka taɓa, wanda wannan shine sunan kalar da ne aiki da ita. So zaka yi copy na wannan kamar yadda kake gani, zaka rubuta shi a wajen nan. Naka zai kasance ba irin wannan bane, so zaka rubuta A56138. Bayan kammalawa sai ka taba OK, wanda zaka kalan ta canja ta dawo da sam irin wannan wajen. So nan ma za mu taba shi kamar yadda yake, za mu taba wannan abin, za mu taba pencil wanda shi ma ga sunansa 869BVA, I mean 5A. So shi ma za ka taba A wato OK bayan ka yi selecting kala. So wannan shine zai baka damar da zaka kalanta dawo exactly kamar yadda muka yi aiki da wannan. So bayan kammala wannan zan taba good, bayan na taba good zan kara taba sharps kamar yadda yake a nan, wanda zai bani damar da zan kara sa wani sharps akan aikin da nake kamar yadda muke gani. So shi ma zan yi expanding din shi kamar yadda muke gani. So bayan kammalawa zan zo daga ƙasa, shi ma zan taba gradient. Daga nan ga kalar da muka yi aiki da ita a nan wajen, so shi ma zan taba shi kamar yadda muka yi wancan haka. Zan taba plus domin gano actual sunan kalar da na yi aiki da ita na hanyar taba wannan abu da kuma taba pencil, wanda za ku ga sunan shi nan 216630. za ku shigar da shi sai ku taba OK. Sai kuma wannan ita ma za ku zo ku taɓa wannan abun. Daga nan za ku taɓa pencil din nan, shi ma ga sunan shi a nan 42D763. so za ku taɓa OK bayan shigar da shi. So bayan kammala wannan sa kalan kamar yadda muke gani, zan zo daga nan zan taɓa wannan abun, zan sa musu kwado bisa kada in taɓa su bisa kuskure su goce. So bayan kammala zan ƙara selecting na shapes kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan yi expanding na kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala zan zo daga nan, shi ma zan taɓa gradient ga kalar da ne aiki da ita a nan wajen. So domin gano ta zan taɓa pencil kamar I mean plus kamar yadda yake a nan wajen, da kuma taɓa wannan abun sai kuma taɓa pencil wanda ita ma ga sunan ta 323B62. So bayan sawa sai mu taɓa OK, wanda mun zo daga nan za mu taɓa wannan abun, shi ma mu taɓa wannan. So za mu taɓa shi ma za mu taɓa wannan alamun pencil wanda za mu ga sunan shi a nan wajen A574BE. So bayan kammala za mu taɓa OK. Daga nan za mu taɓa OK, wanda shine zai ba mu damar da za mu ga kalan ta bayyana kamar yadda muke gani. So shi ma za mu yi good kamar yadda muke gani. So daga nan za mu yi rotate na wannan sharp din. So za mu duba rotate nan wajen, ga rotate a nan. So muna iya kai shi 10 da yake ana. So za mu kara expanding din shi kamar yadda ne a nan wajen. So bayan kammalawa za mu zo still za mu kara selecting na sharps inda muke gani a nan wajen. Za mu selecting wannan. So bayan mun kammala shi ma za mu zo za mu rotating din shi zuwa 10 kamar yadda muka yi wannan na farkon. So za mu yi expanding din shi. So za mu zo daga nan za mu dawo da wannan shapes din da muka yi selecting, mu dawo da shi kasan wannan kamar yadda muke gani a nan wajen. So zai mu daidaita shi kamar yadda yake haka. So zan zo daga nan zan yi selecting positive, sorry,
So bayan kammala wannan, daga nan zamu zo zamu yi selecting nan, zamu samu su kwado ne muke gani a nan wajen. So abinda zamu yi na gaba shine zamu yi selecting na import, wato zamu kawo hoto. Already akwai hoton da na cire background din shi, so zan dauko wannan hoton zan sa shi a kan wannan banan. So ga wannan hoton in selecting ne shi kamar yadda yake a nan wajen. So zan yi expanding na shi hoton kamar yadda muke gani. So muna iya barin shi haka, ya danganta da size da yanayin size din hoton. Duk kuma yadda kaga dama kana iya juya fasalin hoton naka, misali daga left zuwa right ko na makamancin wannan, duk kana iya yin wannan abuwa. So bayan kammala wannan zamu zo daga nan zamu yi selecting tags kamar yadda muke gani a nan. Zamu yi deleting wannan, muka ce akwai rubuta happy, so zamu rubuta happy birthday ko. So mun yi select wannan, zamu yi expand na wannan rubutun. Daga nan zamu zo zamu duba AB wato font, zamu yi selecting din shi. Na yi amfani da rubutu kala biyu a nan. Duk zamu bada link din shi a wajen comment da description na wannan bidiyon, so kuna iya ɗaukowa sai ku yi aiki da shi kamar yadda muke gani ana. So bayan kammala zamu zo daga nan zamu duba stroke, zan yi enable stroke, zan adin din shi zuwa 10 kamar yadda muke gani a nan wajen. So stroke din ma muna iya samun shi, wannan zabi ne gare mu. Mun ga dama mukan samu shi mu samu shi stroke, mu samu shi kuma kala gradient ko kuma selecting kalo normal, duka wannan kaga dama muna yi. So ni dai na sa wannan, kuna iya sawa. So zan samu shi kwado shi ma. So daga nan wajen zamu ƙara select na new text kamar yadda yake a nan. Zamu yi editing, zamu goge sai birthday kamar yadda muka sa wancan birthday. So shi ma font AB wato font din shi zamu bada shi a wajen comment da description na wannan bidiyon, kuna iya bi domin da code wannan font din da yake normal ma already mun sha bayar da link na wannan font din. So amma duk da haka dai zamu yi attaching din shi a cikin wannan bidiyon a wajen description da comment, sai ku dauko shi. So bayan da kawo shi nan zamu ƙara size din sa. Daga nan zan zo ni akwai padding, idan mun kula da karshen bidiyon nan kasan ya matse, so mun taba padding zai bamu dama da zamu yi exporting da zamu yi expanding din shi kamar yadda yake zauka yana fitowa. Nan ma zamu yi expanding din shi. So bayan kammala zamu zo daga nan zamu duba akwai spacing kamar yadda yake anan, zamu sa spacing zuwa 5. So bayan kammala, so zamu dawo da wannan rubutun, zan dawo da shi ya dawo okay na front. So zan samu shi kalar da na ga dama kamar yadda muke gani a nan wajen. So ban na sa wannan kalan, daga nan zan zo ni zan duba akwai stroke, zan yi enable na stroke. Ga stroke a nan zan enable din shi, na enable. Zan yi selecting color white kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan mun kammala da wannan zan zo daga kasan nan zan karanta taba new text, zan yi deleting na wannan. So mun rubuta samu ka rubuta ko happy birthday sa. So za mu taba OK. Daga nan zan dawo da wannan rubutun relative positive kamar yadda muke gani a nan wajen. Zan kara masa size kamar yadda muke gani a nan. So shi ma zan samu shi zan yi selecting font wanda zan sa shi a kai. Shi ma dai font din nasa kuna iya dubawa wajen comment da description na wannan bidiyon, za ku gani shi kamar yadda yake a nan wajen. So wannan za mu duba padding kamar yadda yake a nan, za mu yi expanding padding din shi, nan ma za mu yi expanding padding. So za mu dawo da shi tsakiya kamar yadda za mu yi aiki da positive kamar yadda muke gani a nan. So kalan zan samu shi red kalo domin ya fitowa a sadin. So za mu kuma samu shi stroke na white kamar yadda muke gani. Stroke zan duba white. So bayan kammala sosai kuma akwai comrade ko, so za mu rubuta comrade, sorry. So za mu taba OK. Daga nan za mu zo. So wannan rubutun zan rage size ɗinsa zuwa 30 ko kuma in bar shi zuwa 40. So bayan kammala zan zo daga nan zan duba akwai background, zan enable background kamar yadda yake a nan wajen. So zan
zan dawo da comment din nan wajen, zan koma kan wannan background din, zan duba akwai left padding, zan daɗa left padding zuwa wajen bashi zuwa 20. So zan duba akwai right padding, shi ma zan enable din shi zuwa 15. So da kasa akwai radius din sa radius zuwa 5 kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan rage girman shi sosai, zan mai da shi 40. So bayan kammalawa, so rubutun nashi ma zan mai da shi ya zama rubutu ba background color ba, rubutu na mai da shi ya dawo baki kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan ƙara taɓa new text, zan yi edit, zan rubuta so wannan ya danganta, kana iya sa duk sunan da kaga dama, wannan mazanin misali muka sa shi. So muna zuwa daga nan zamu zo AB, shi ma zan ba da link na wannan rubutun kamar yadda muke gani a nan wajen. So kuna iya ɗauko rubutun, shi ma zan duba akwai stroke kamar yadda muke gani a nan. So dan na yi enable na stroke, in samu shi gradient, in samu shi kanan wannan. So bayan kammala zan zo zan taɓa text a nan, zan rubuta sauran wato sauran sunan nashi, sorry. So mun kammala sa sunan, zamu dawo da shi kasan nan. Zan rage size na wannan rubutun zuwa 40. Zan duba daga nan, zan je AB font. So wannan normal baran canza rubutun ba, baran canza kalan rubutu ba, zan dawo da shi wannan bloggers and bold. So kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan yi enable na background kamar yadda muke gani, zan yi enable na background, zan daɗa fadin left din shi, sannan zan daɗa right left din shi ma. So zan dawo da rubutun ya dawo tsakiya. So wannan shine hanyar da ake bi wajen kirkiran ire-iren wannan postoci. So wurin dawo da wannan comment din ya dawo gefe, ko da ke muna iya barin shi a nan tun da ya fi kyau. So wannan shine hanyar da ake bi wajen kirkiran ire-iren wannan poster, kuma kana iya canjawa design din zuwa yadda kaga dama. So wannan da shine yadda muka wannan sticker, da fatan an fahimci da aka yi. Idan akwai tambaya ana iya yi mana ita. Ga wanda ya kasance ba su subscribe na channel din ba, muna fatan za su subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilimantarwa da faɗakarwa. Sai mun haɗa wani tutorial insha Allah. Kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.